Silvaric DJ KY Baba mu fa kalan kyamar. Baba ya yi ciki wai. Wallahi cikin kwana biyu dan ga yadda mun kai fresh muka canza muka abin ga. Kai da gani ma ka san cewa mun canza wallahi dube kar Allah dube ni dube Wallahi gaskiya muna cikin lafiya wallahi. Papa No ba ka ya ne wai. Papa ya ga ciki to. Do ai lona wallahi. Ya kwana biyu. Alhamdulillah. Sai godiya ga Do ubangi. alheri na wallahi. ya kamata mu dan Wallahi gaskiya. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne, Mun shaida mu kalan kyamara ne. kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan Na ji daɗi yadda a jiya mun kai ta hotunan nan muna ta su ga gidajen mu kwado. Wasu kayan ga suna son su ga kamar sun rena. Suwa S na ga da kina mana. Wasu na ganin ba mu ya kuɗa sabbin. Wallahi su rena mu. Lallaji. suna tunani. Duba. Duba iri yadda ka canza kala da ka canza wai baba ina gama. Ala akwai sabon hutu yau za a azari. Ina gama wata da muke aula su yi kyau baba ina gama. Kusa ga shi. Shi na. Kamar ya gani. An da arrestin. Da Allah ya labai dan haka da shi. Wallahi ko motsa ina sa a halbe. Ka duk wanda motsa halbe mishi. Wai mun ya mi kun kai kun ga gina gidansu kuna hotunoni. Garin hotunoni ku kun doma ta aure tana wanka. Wanka. Wala ba muna ya ba kuna ba. Wallahi su kina na. Wallahi kariya haka kuna. To wai hinga ga sunan ko dan garo ka ba ni fa kala almajirai ne. Kala almajirai ne. Ba mun ga da matsala. mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne.